mu mun zo gidan sarkin waka tun jiya shiru muke. Mun neme shi mun rasa. Sarki ya ja kaya. Ba ma ta hutu mana kamar ake kana da waguda ne. Waguda yake salamu alaikum. Yau mu ga halin da sarkin waka yake ciki tun jiya ba mu ji shi a gurin tun jiya muke ne matsalar ma kai yara ya kansa ba ka san mutanen nan suna iya rata yasa gwara mu duba mu tabbatar lafiyar sa kalau shine babban abin da ya kawo abun gida yana nan ko ya ai ba da fito ya za a yi yana cikin abun kai ran ya fito ne za mu fito ne ta wani bangare mu ga dan uwan mu ba yana nan kwanan na mu ga dan uwan mu ba ya kamata ga ban tashi nuna mun fara ka samu matsala ya kamata nan ne salamu alaikum shari'a guda tare dan kwato da shi ba alaikum salamu alaikum salamu alaikum hadi zafin ne salamu alaikum ne guda mutane ba su ga kuma su a kai da Allah a dole ka je mu dan wanka sai mutum bai ga dan uwansa ba ai kaga ba zai yi ba ina ga yana sama salamu alaikum salamu alaikum ya amsa a ba zai koyi kashe mana wani abu wallahi wai dole sai ya fito mana gidan Ya ko sarki. kwana a gida ya kake yana nan wallahi yana nan wani da wani salamu alaikum assalamu alaikum salamu alaikum shugaba kafa yi mutu tun je ba sani ba kai ne ai salamu alaikum baya bangaren nan gaskiya shugaba yan wanka ne ba wallahi mun ne bai shi wallata shi ne mu ya sai kuma wayan shi baya anya ba wani ya ga mai ba kuwa ni ma abin da nake a a tunda ka wancan wayan bangaren da nan ai ba ta shiga je wancan bangaren an gaya masa ne wallahi ai nan ne nan wayan su ba ta shiga kwata kwata sai mun bai rashin daraja an biya biya wayan su dalilin ba ta shiga shi ba ta san ba ta shi ba shi sai ne duk wai shi ba ta shiga ya iya gama nan ma ba ɗauka ce kuma Balan dubiya wani na sun cewa kun zo da ɗan wani abu wallahi. Allah da zan kana wani ne mu dauka ba shugaba nine boys muna ta neman ba gano wannan ba zai a gane da safe wace ya kamata a zo a duba wai mun dauka ce wallahi a duba an ce jariri ka hau gani ka je mun kawai ka ne ma tun jiya muka rasa mun neme shi tun jiya ba ke nema tun jiya ko da haka ne kai Allah gani yana da wahala sai mutum zuciyarsa ta samu kana kana
ta ji kai magana ana magana ya dame mu a gurin shi ka mun yi magana a gurin kai shugaba wallahi da ya mun kishi da ina shugaba wallahi sai ya zo ayyau da safe a dama kace wani ana cin yunwa sai kace shi ke sai masa to kai dan mu ana cin mu ne a banza jiya kan an ci ko a banza ba na ga yace ya zama da ce ba a banza ai na tsoro da ka ba mu je fili ba an ga ana san cin ke a wallahi a fili ba aka mun zauna da na ji shiru ana ci yau na ci kai ta anya mutum ne yana da ake bari mu ba ka shawara ku tsaya mu da muka dade a harkan nan muna Madrid shekara gaskiya ne kana ji shi sabon shiga ne sabon fad shi dan manyu ne ya switching ya dawo Allah dan manyu ne wallahi ka gane ko da ai bayani dan manyu ne ya mata saboda haka kana ji a'a bari na gama sai kai bayani ni tabbata haka ce mun kaga tunda muke Madrid kuma na san kun fi shekara akalla goma kuna so ku gane shi ba shi ma sai wannan last time da ka bari gama sai kai dade da aka ci mu kuka yi tafin da kuka yi mana tsiya kai shiga kai bidiyo ba sai ka dauka wannan season din tunda an cire mu amma kai aka gane ba shi Champions League ba na yara ba su lamin ne wala yara yara ba sa daukan kamar yara ba sa daukan champion din namu wannan shekara aro nake so mu bayar next season kafin ba su da injury shi na so shiga mai da ba shiga yawa ba to sai in tabi la Allah ba su da cin je kula ga mutum Allah na sai da ma ai mun san da jiyo sai muka ce Inter Milan ba ma jiya muna cikin sai muka ce Inter Milan ajiye mana kaca in muka da daga injury da sauransu sai mu zo muka kawo to ku sai kuke ganin ai tun da an cire mu ko mu ne wannan da ya shigo gidan ba ku iya ba shi wani yara ba sa yara kaji ko sai an tura sai ko ba shi ne magana to muna so mu ba da shawara Barcelona ba sa nan ba daban ku da Champions suna ba sa Barcelona ba Allah mu ni barin ga ma last season muka Champions League ni na riga na sallame ka ai na yaushe da kaci dama lissafi na ɗaya ne a wannan gargaje ma dare kawai ni ta ragargaje ka so nawa kuna da gargaje ka ba da kofi ya na Kingscom La Liga tana ai ka dauka Champions League La Liga ai ba ta da ku ba Champions League ma da wahala Champions League ne amma ku tura